Zaɓaɓɓen Allah su gaba, na duba babu kamar ya kai daga nan duniya har lahira. Zaɓaɓɓen Allah su gaba, na duba babu kamar ya kai daga nan duniya har lahira. Alimul gaime huwa rabbana mai bayarwa dukkan alam. In ka so sai fa ka ba mutum har abin ya gudana kamar jiya. Ni ba komai ba al'umma indan ni na sun baza kamun. Rabu kai min dan na zamul huda zagoran dukkanin alam. Karkare zunubi na dan imamul kulli abban zainaba. Zaɓaɓɓen Allah su gaba, na duba babu kamar ya kai daga nan duniya har lahira. Rabu salli wa sallim gumma dafa matsira abban zahara. Ali da sabu a sashike auliya Allahi abun kira. Sai ya daki kiran na matso kusa ki faɗa min kin min sutura. Na wuce ɗan kusa da ba su so an batun kina sa su tuntura. Sai ya dakin zarce ajin gun mata banga kamar ki ba. Zaɓaɓɓen Allah su gaba, na duba babu kamar ya kai daga nan duniya har lahira. Sayyidi Abakar na sallama ban gano tamkar ka kaunu ba. Aikin da kai wa ɗaha ne siyasa tuntuni kai gaba. Har ɗaha ya sai maka sadiku musulun sai bai da kamar ka ba. Dukiyar ka gaba ɗaya kabarin su ga annabi ɗaha muji da ba. Kai ga kalifar annabi kuma aboki ne gun su gaba. Sayyidi Umaru ka gagara aikin ka gabaɗe annabi. Jarumi mai tarwa da kafurai kuma ya sa telas su bi annabi. Har shaidanu guduwa suke ba su hada hanyar da na annabi. Kafurai da tsaro ɗewa suke inda fa ya zare tukuri. Sun san si Sayyidi Umaru ba waya ya saka su a fargaba. Zaɓaɓɓen Allah su gaba, na duba babu kamar ya kai daga nan duniya har lahira. Sayyidi Usman haske biyu ka barbaye a cikin daka. Borin ka kawai na ankara burge sai na saman haka. Sayyidi Usman sirki yake ga ma'aiki ne na garin maka. Ya baje lamarin sa ga su gaba Sayyidi Usman labbaika. Sannu taka daidai dole ne mu biyo bayan ka da ladduba. Zaɓaɓɓen Allah su gaba, na duba babu kamar ya kai daga nan duniya har lahira. Ni da na zo nan ba na wuce sai na yi ladabe na yi sallama. Gun Ali Sadauki Haidara babul ilmi na yi sallama. Si ka ne ga Habibu abu yabo karraman lamari ya girmama. Gasi mai karfi ne an sani ya tarwata na kunjima. Ma'abosin karfi Ali ne rannan wata kofar ya shishifa. Zaɓaɓɓen Allah su gaba daga nan duniya har lahira. Auliya ubajan tale ku ba gwi wa majaji tazzara. Sana tizani da jiyali jikoki gun sai dilwara. Baba baye gausar zamani a ma'aiki baka jinkira. Ka tafi sosai hidima kake ga ma'aiki abban zahara. Wa wakati wa sa'ati saraf tul zikiri tuntuni kai gaba. Zaɓaɓɓen Allah su gaba, na duba babu kamar ya kai daga nan duniya har lahira. Ka mike tuni kai gaba dole ne su gano ka su barkanan. Tunda annabu ka riga tuntuni babu mai zanza kanan da san. Burin suka bar sayar da mu ba su kai kuwa dole su kausi nan. Mun tsaya kun annabi in ka ne zo mu kusa doka ka bar su nan. Baba ya dora mu akan haka lamarin mu gaba da shugaba. Baba Saka Musa ya hankali haƙure fada mu godiya muki. Yau imam kasa duk al'umma an farka duk murna muki. Allahu ya ƙara tsaya maka kan aikin nan kar mu shiki. Mun biyo ka kai mu ga su gaba daga annabi mun san an ciki. Allahu ya ƙara tsaya maka kuma ya bar mu da kai gun su gaba. Zaɓaɓɓen Allah su gaba daga nan duniya har lahira. Ku biyo ni a sannu mu je zuwa ta biyunta na ɗauko jambiya. Mu ji bambancin su da al'umma mu sani ba yi masa kisiya. Mai dubun hujjoji jan faɗi sai da shi naga kowa ya iya. Allahu ya ɗau sunan su ne ya haɗa suka jamba wariya. Ya haɗa sunansa da annabi suka zauna siffa a raba. Zaɓaɓɓen Allah su gaba, na duba babu kamar ya kai daga nan duniya har lahira. Assalamu
Hasimi gani nan a gaban ka da jingina. Assalamu alaika imamuna kai ne na jiyo gun rabbana. Sahebo da kirari mujtaba gani nan a gaban ka na rusuna. Kai ne na sani zan ambata ya ma'aiki anta muraduna. Ni dare ko rana bayana ni na zaro baitin shugaba jababbe. Jarumi kake ba a ja da kai gani nan a gaban ka na kas da kai. Alkawi sadauki ne kake ka zarce dukan wani matsayi. Na tuno ka a ranan kai bara ka sa arna aiki kure. Ranan an sa fama a gunkar sai musulunta sun kai. Ya ware wata runduna so 200 ne mu ji gaba. Babban Allah su gaba na duba babu kamar ya kai daga nan duniya har lahira. Ga wa'ensu suna tafiya a kartab lalle arna sun guni. Wada ya iya ya karo da kai nan take ya sai da na sani. Wanda Allah zai yi wa aiki lamarinsa ya jarshe sani. Tsaye jifa Allah ya sai jifan sibiyoni na yutuli. Har kirari ya sa rabbana ni kamar ka nabi ban shi ba. Sadiqul masa doko abun yabo daga shi kuwa komai an gama. Mai farin tuta sai dil anam na saman sama dab da ilahuma. Inda Allahu yana yi da ba zai wuce abban Fadima. Don kusancin nasi da rabbana ya kira suka gana san sama. Ko ba sai ma ba ka sani rabbu bai yi kamar shi ya al'umma. Ya babban Allah su gaba na duba babu kamar ya kai daga nan duniya har lahira. Ya mai najami mai kausara mai fatahi da yasin dahani. Ya mai nasiri mai a'ala suratun tarhi mana kani. Watu azziru watu wakiru girmama kafa dolin dulini. Mama ta kumur rasula amri da ne duk na kani. Sai musalura ya yan uwa kar mu ketar kaulin su gaba. Jan huta ya so gaba ba don gajiya jan dakata. Ilimi bai kai bana je gaba sai kumin abuwa jan dakata. Rabi'u ya sarsi ya sirya kasidar abban binta. Allah tsira da amin su duk ka daɗawa abban binta. Alihi da sabu a sasike auliya masoyan su gaba. Auliya masoyan su gaba. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sahibu sari'ati wal burhani hadiyatu minni ilayka ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.